Kai Rangila. Kai ne ka je ka kai tsurkuna ko? To yau sai na gwada maka ni waye. Kapta. Kai waye ne? Waye tantame ni haka ne? Sai ka biya mu haƙoƙin mu za mu kwance ka. Idan fa har kawuna ya san kun daure na nan, abin ba zai muku kyau ba. Barka da safiya yaro. Wato, wajen shi lafiya aka koma. Kwarai kawo wata shakwaki ta faɗa shine na je domin na bata ƙwarin gwiwa. Mato, ka dai cirin shinkafar da kake so kafin kai bacci ba? Kai ya isa. To kudin tsohon sa ne da zai je yana wani kolin mota da sisilfa. Yana hakan mu kuma zama zamu yi anan muna wakar yabo. Domin sauraron shirin mai suburbuda. Kawaƙoƙi masu singin citta. Labaran ban dariya. Da kuma na ban nishaɗi. Wato ainihin ku suburbuda mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube. Da Arewa Smart TV.